gaskiya amarya ko ba gaba gaskiya ne ko wannan shine wuri shine to masha Allah alhamdulillah mugun duka suka masu sannan kawai aka dauka ba sai an yi magana kawai kalle shi sound action yanzu mu dora Ibrahim sound camera action na Ibrahim a ba nan bane farko ne a barka da zuwa sound action wannan bidiyo ya kokari ya aiki masha Allah ku shigo mana shi ne wanda ake miki shi wai da Allah wai piko ya magana dan kashe wai dan sata asali ina wai kike piko kake ne kin kashe ko mu je son ya magana kai Ibrahim mana wuri to ai ne wannan ne gidan mota shi kuma da inda ne inna lillahi subhanallahi ne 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 a kai samin da sani da insha Allah insha Allah sai na haka shi ne sai ki ce dai shi ne amma tunda ai ba ta san shi ba ba ta san shi da ido ba ta ce kai mata sai ta ce a bisa dukkan alamar shi ne yanzu abin da zaki ce dukkan alamar ba ta san shi ba ta san shi aka mata saboda ai ba za a tabbatar shi din bane sai ki bude baki sosai amma sai an daga murya haje mu je an gama sound action daga kan bushu daya sai ya tambaye mu je action shi ne suka yi can hukumomin sa a garin nan kafa kusa suka yi na'am gaskiya bai wannan shi a bisa alamun shi ne to alhamdulillah shi ke wani Allah wani huta ya je madalla huta da madalla haya dan sai kana kallon su